Da fari dai idan ka gansu suna tafiya a nitse ka ɗauka wasu ƙwararrun ma'aikata ne. Wannan dai ma'aikatar jakai ce. Jakai kaɗai ake ɗauka aiki a wannan duniya don su taya aiki. Kana shiga wannan ma'aikata za a gansu suna ta faman taɓa kwamfuta kamar wani aikin kirki suke, amma ba abin da suke sai shirme. Kafin a ɗauki jaki aiki a wannan ma'aikata sai an tantance shi, an tabbatar da ya cika cikakken jaki, sannan a damƙa masa takardar ɗaukar aiki a wannan ma'aikata. Aka yi sa'ar ɗaukar wasu sababbin ma'aikata suka fara zuwa ofis kamar abin kirki, sai suka ɓige da shirme da yaga takardun ofis da shiririta. Wani lokacin ma sukan ɗauki kayan kiɗa su ta faman tiƙa rawa don sun san ba a ganinsu, ko kuma su zauna su ta faman hira saboda sun san cewa ba mai kallon su a wannan ofis ɗin. Idan baƙo ya je musu da wata matsala sai su yi burus kamar ba su ji shi ba, har ya ji haushi ya yi tafiyarsa. Ko kuma in sun je ɗakin cin abinci su ta yaga takardu suna ta faman tiƙa rawa. In yamma ta yi sai su ɗau tsintsiya su share kamar sun yi wani aiki. Wata rana wani ya kawo musu gulma cewa akwai wani kasurgumin zaki da zai zo ya duba ayyukan kowane jaki a wannan ma'aikata. Ranar da wannan zaki ya zo wannan ma'aikata suka je suka taro shi suka raka shi har zuwa ofis. Bayan ya zauna ya sa aka kirawo dukkan jakan da suke a wannan ma'aikata suka zo gaban shi suka zauna suka zara kunnuwa suna kallon shi. Bayan ya bincika takardun ayyukan kowannensu ya tabbatar da ba sa aiki a lokacin, ya rubuta musu takardar canja gurin aiki daga wannan ma'aikata zuwa ga ma'aikatar sufuri. Kowannensu ya karɓi takardarsa domin ya fara aiki a wata sabuwar ma'aikata ta sufuri. To, akwai wani babban abin mamaki da al'ajabi da ya faru a wannan ma'aikata ta sufuri. Domin jin yadda ta kaya a wannan ma'aikata ta sufuri, a biyo mu a kashi na biyu a ji yadda ta kaya a wannan ma'aikata ta sufuri.